kala ban iya sa kala ba. Naro da Sani. Naro da Sani. Alhaji Ibrahim daga Yame manaja muke yawa yaya da kanwa ba suka murmushi da dariya in ga uku da yan asalin Hausawa mu ne wannan duk wacce da uku za a wata yare su muka duk wanda gan ba su kuma wajen ko Hausa ko na Jamila Buzuwa ba kai ba murja daga yau ba kai ba murja zaki janyo kanki sai wani kamar ya zanjo murja ina ga wani magana aure Allah ya tsare ka aure murja Naro da Sani da Zara da Rehan su fito Naro da Sani da Zara da Rehan tsoron ki take miliyan 10 me gayya mai aiki don haka a yanzu kuma da account number ni kuma sai ya banna da kadan ni kashi ake bani shi kuma account naira miliyan 10 ku zo kuma da account ga mai bayarwa nan Nancy Daura ita nake soma gashi nan lakadan to ajiya mai numfashi ikon Allah ba da hoto na musamman